zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Yau wato tsayar, kaga tun nan mai an yi abun da 'yan bal suke cewa foul. Menene habibiti? Wato ainihin misali habibti ake cewa. Da kyau ustazar lazi, mu je gaba. هيا كيف حالك؟ أنا بخير. أين عليك يا حبيبي؟ يا حبيبتي الحمد لله. Jimde, anan ta ce aini alaik ya habibi. Ma'ana idanuna suna kanka, amma tun tsire da dariya na ta dibi-dibi na wai alhamdulillah. Ya ɗauka tambayar su ta yi waya yake ko wani abu makamancin haka. Kai dai ba za ka gane da duniya lafiya ba. Ta yabe ni ta ce tana idan tana kaina ba san ce na gode Allah ba. An ce maka ban gane me ta faɗa ba ne? Dakataran gila, ba fa musu aka ce ku yi ba fashin baki aka kira shi yayi. Har fari ma sai na yi a kafta gaba. افتقدك يا نور القلب. بكير شكرا حبيبي حبيبتي كيف مصر؟ Jimtse, anan kuma wato ainihin cewa ta yi aftaqadak ya nurul qalb. Ma'ana wato ina kewarka ya hasken zuciyata. Budan bakin sa wai bi kai hukura. Ba ma shukuran ba wai hukura. Hakan kuma yana nufin wai lafiya lau na gode. Ta ce tana kewarsa shi kuma wai lafiya lau ya gode. هيا A kafta. مصر بكير؟ مصر رائع. سأكون قريبا إلى النيجيري. استاذ الذي بكير شكرا الحمد لله الحمد لله استاذ الذي الحمد الذي بستا وامير بوزو وهمار كل سيرو اجمعين بكير شكرا الحمد لله الحمد لله يا حبيبتي حبيبتي حبيبتي. Jimɗe, cewa ta nan da wani lokaci kaɗan ta kusa da shigo Najeriya. Wai buɗin bakin sa wai ustazin lazi bai kai da shukuran. Wato ustazin lazi yana nan lafiya. Kuma har da cewa wai wahimaru kwarkwar sinu wato da kuma jaki kwarkwar sinu shi ma yana lafiya wa Amiru Budo shi ma yana lafiya bai kai da ajma'in dukansu suna nan lafiya. Wato fa ce masa ta kusa ta zo Najeriya amma kuma yake amsa mata tamkar tambayarsa ta yi waɗansu. A kafta. تذكرني دائما يا حبيبي. انا از جو انا جو الى المكتب استوديو مكتب الحمد لله دالا في الى كانو. Maza Jimɗe tana cewa ya kasance da ita har abada amma yana gaya mata cewa wai ana go fa ilal makaft ce wai makaft. Ya gama dibidibinsa ne yana so ya ce mata wai gashi nan wai yana hanya ne wai zai ji Dala FM Kano. Abin da ta faɗa daban abin da ya mayar mata daban. Tamkar dai ka ce wa mutum yau wace rana ce kawai sai ya kalle ka ce maka lemo. wai lemu Allah ko yana gaya maka buɗe ɗan fillo. Gaba ɗaya babu alaƙa. zaka ga alaka kuwa zaka ga alaka zaka fuskanci alakar da ke tsakanin hannuna da fuskarka zaka sani nan kusa. Kanka ake ji gila kanka ake ji. A kafta. تحية للجميع. سأتصل بك لاحقا. آتن بنفسك. حبيبتي حبيبتي Nan cewa ta yi ya gaida kowa da kowa kuma ya kula da kansa. Wai sai zai na wasu dariya-dariyan ban zai na wani habibti ya habibti. هيا A kafta. إلى اللقاء ونحبك. شكرا دليلا الى اللقاء ما شاء الله. Nan ce masa ta yi ilal liqawa na habak wato sai an jima ko kuma sai wani lokacin kuma ina ƙaunar ka. Wai shukuran dalilan me shukuran dalilan kawai kai shine kuma ya kara da ilal liqa saboda ina ga abin da kada ya iya kenan. Masha Allah kuma kowa ma iya fada yi ba bakon larabci bane. To yanzu dai a takaice dai ka gama fashin bakin ka kenan. Na gama. Yanzu me zaka iya cewa akan wannan larabci? Ba abin da zan iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan waje an yi wa larabci fyaɗe. An keta wa larabci haddinsa. Subhanallahi. Ka ce ka tobara aka yi. Ai kuwa shadidun. A'a. Ya haka? ina ce an gama kun gama abin da kuke so ku yi ko? Larabci an gama tantance larabci kam. to na bar ku lafiya na gode Allah ya saka da alkhairi. Rangida. Idan wannan ne zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.